أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تسكيا من فورك عليا وكذب به قومك وهو الحق قلت الله عليكم بوكيل لكل نبأ مرتقب وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقل بعد ذكر مع القوم الظالمين وصدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة متانن قني ده سوران الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله wato yau shine ranar asabar 19 ga watan 6 shekara 2000 da 21 miladiya amma in ji malaman tarihi gashi Allah mai girma da daukaka ya kawo mu wannan gari na Kwanni a kuma babban masallacin Alkur'ani dake Kwanni don yaya dalibai na wannan makaranta ta Darul Qur'an muna fata waɗannan dalibai da haka yayi Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin abin da suka karanta iyayensu da suka dauki ɗawainiyarsu tayi ji masu ta sa su makaranta ciyar da su shayar da su yi masu sutura Allah ya saka masa da alheri muna addu'a ga iyaye mata da ke cikin gida wanda sai da daurin gindin su karatun yara zai gaskiya anan ne kake gane mata masu himma da waɗanda ba su da himma wasu zaka ga yaran har sun kai makaranta amma wata za ta ce bata gama ma yaran abinci ba anan zaka gane wanda ba ta da gaskiya sannan a daliban zaka ga wata dalibai kullun in ta zo kayan ta sun yi dukun duki to ina kwata ya akai ba ta wanke mata kayan ta ya akai ba ta goge mata yaya ba ki gama ma yaro abinci da wuri ya tago makaranta da wuri ko kina son danki ya rayu jahili ne Allah ya tambaya yace kul hal yastawi allazina hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna wannan bi ne haurin mu ce inna ma yatazakkaru ulul albab Allah ya ce ku tambaya kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna idan aka dora akan sikeli da jahili da mai ilimi abun na zo wa daya idan aka yarda in ana son zaman duniya ake neman ilimin duniya haka in ana son lahira kuma ake neman ilimin lahira bature da Allah ya buga mashi take yace mai ya'lamuna zahira ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun ara Allah ya kara kira da shi yace wala kadhi tarna wa kadhi tarna wa ma in min adal hadabi ya kara shi yace ya bani isra'ila zkuru ni'mati ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni fadaltukum adal hadabi dan Allah ya kira da su yace suna da ilimi na duniya in dai a zo duniya a zauna ne a raya duniya Allah ya ce babu kaman turawa to mu kalle abun haka yake ko ba haka yake ba idan kowa ya kalle inda yake tsaye yanzu kadiba kana iya kirge kayan bature a jikinka tun daga kilas dina ni haya masa suka har zuwa agogon hannuna har zuwa hula da ke kai na zaren da aka yi ta har zuwa sutura da ke jikina da takarma kowa ya jiba waye inganta rayuwarka yanzu tsayi wanda kake ba bature ba idan kana so kai transport tafiya ka sani da jaki ne ake hawa da doki da rakumi yanzu kuma duk cikin mu nan ba wanda ya so bisa jaki ba wanda ya so bisa rakumi saboda haka su sun rike bangaren da Allah ya kira rasu a kai shi ya alamuna zahiran min alhayati dunya saboda haka gidanka yanzu za a girka hataniya
ba a gama miyan nan Bature bai shiga ciki ba dan ya sa mamaki haka ne kuma haka kenan bai yiwa yanzu duk masallaci da zaka gina hatta Qur'ani wannan da aka buga ba rubutun hannu bane gaskiya ne bani Isra'ila sun shiga ciki gaskiya haka ne kuma haka ba sai Allah yake gaya mana kul had yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun yanzu kai da kai da zama biyu ne gaban ka akwai zaman duniya akwai na ina akwai na lahira to ga duniya ta gyaru ka ga yadda aka gyara ta dalilin an yi shiri an sa ilimi cikin ta sai ta zama kai kuma da ke so ka zauna lahira wanda shiri kai na gyaran lahira ka sani duk wanda ke so ya zauna duniya sai ya gina gida sai ya yi daki hada aure zai yi da kuma harkokin shi na kasuwa dan ya ci shi to kai kuma ka yarda akwai zama da zaka yi lahira har aka ce zaman lahira ya gina duniya wala na akhiratu khairun laka wala na akhiratu khairun laka min al-ula Allah ya ce wala na akhiratu khairun laka min al-ula gidan lahira fa ya fiye maka gidan nan da duniya na haka dan haka yadda aka raya duniya muke rayuwa cikin ta muke dake shiryawa kuma gyara lahira shi ne wannan ilimi dan haka anan nake so in takaita in yi fatan alkhairi ga waɗannan ɗalibai da aka yayi Allah ya sanya albarka a cikin jama'a muna addu'a akan malaman su su ma Allah ya saka musu da alkhairi muna addu'a akan jagororin da suka yi tunani na assasa wannan makaranta Allah ya sanya albarka a cikin lamarin amin qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.